13 13 13 13 13 13 ungiyar 13 13 awareness group tare da dinio 13 13 na yi wa daukacin musulmin duniya baki daya barka da shigowar wata mai albarka watan alfarma watan gafara da jin kai wannan sako ne daga kungiyar 13 13 awareness group tare da dinio 13 13 satin satin 13 13 sha uku sha uku ramadan karim last na gonga gani cikin tatin na shigo da sako na satin a bangare na ra ga etin masu furgitar da